Hello? Na? Ka sa kuɗin ne. Wallahi kuɗi ma a akawun ɗina ma na siyo shi. Haba. Wallahi. Ka zan ce kakka kira ko za ka ji shiru zan mai mata yanzu nan na yi waya ƙilan gobe za a kawo min wata. Ko? Eh. Yau Allah ya sa a kawo kan mata. Wallahi yanzu nan ba mun gama waya na kira an ce gobe za a kawo. To ya yi kyau, kina ji ai dama ba a jin ki ba a ganin ki ai matsalar ta yi yawa. Haba. A wallahi matsalar ta yi yawa a wajen ɗan alasa. Ba ji ba gani? Ba ji ba gani. Ba ji ba gani ai yake sa a zo a dinga duba ni wallahi. A'a bari faɗa. Allah kuwa. To, kake ne ɗazu. Ce ai ni kalmar guda ɗaya ce na ce ni in dai nawa ne ni a yi haƙuri a ban mun. In kuma ba na ba ne to aje a yi alluran nan. Ba ka so in huta? Eh? Ba ka so in huta? A'a ni ba hutu ne ba na so ki ba. Kin fahimce ni? Ni ba hutu ne ba na so ki ba amma in dai nawa ne ni ina so ne in ga in fito min da shi in dinga ganin sa. san cewar ina da wani abu a tare da ke. Na rantse da girman Allah. Magana ɗaya wallahi ni ba a ji cikina amma wallahi na ga kai inda ka faɗa jiya ni ma haka ne wallahi Allah zai iya yiwa naka ne. Sai a kika san haka. Na gaya maka magaji wallahi sai mi wata biyu ba mi wani abu da shi ba kuma ciki na bi wata biyu ba. Allah sarki. Wata ɗaya ne bai ma cika shewa in ji Safiya Sabi ikai. To ai in dai bai rufe wata ɗaya ba ne ai na gaya miki yau dai kwana 20 dai bai rufe wata ɗaya ba shine nake tunani. Wallahi tallahi bai rufe wata ɗaya ba ai to ai kaga ba zai bada matsala ba wajen cire shi. Kuma na san ki fahimce ni. Ni ma abin da yasa na faɗa na san in dai bai kulle wata ɗaya ba. Ina zaton haka za ta iya faruwa. Amma in dai ya haura wata ɗaya. To na san ba na ba ne. Dalili? Saboda na san kafin wannan lokacin mun haura wata biyu ba mu haɗa gashi da gashi ba. To kuma haka yaƙinin rashin lafiya ta aiko? To ai yaƙinin rashin lafiya ki misali ai na gaya miki. Je rashin lafiya ki bayan mun dawo kika yi ta wannan kwanciya. Bayan dawowan mu ne. Yanzu ha in bari in haihu in yaye yaya na sannan in yi abin da ne niyya. Sai na haihu na yaye sannan in yi abin da ne niyya. Allah? To ai baki fahimce ba. To. Ni ki gane, ni fa alfarma na nema. Amma fa ni ina wanne fa nake fa daɗa jaddada miki. Ko baki fahimce ni ba? Na ga wallahi tallahi ta suka ko wata ɗaya bai rufa ba zai matsalar cirewa ba. Kenan. Ka gane? Na ji. To kai yanzu alfarma in bar shi kenan. Ni dai in dai na wani ina so a ban mun. Kuma ba na abu ne na ce aje a cire. To. Saboda haka Ka rubuta ka aje. Ka rubuta in aje ne? A ban fahimci rubuta in aje ba. Haba. Allah. Ka rubuta ka aje wannan lokacin. Lokacin ai kai fasihi ne ka gane abin da nake yi. Yo ai duk da aka fito min da karatu. To daga watan za ka fara yaƙini. To ai watan da ya fita wanne wata ne? Watan Rabi'u Awwal ne ai ko? To a watan ne? Watan Maulidi ne. To ka ajiye haka. Ka ajiye haka a memorin kanka. A nemo? A memorin kanka.
Allah ya ban man ke kan mata. Idan ya ɗara hakan he ka yaƙinin ba naka ba ne, in kuma ya kai hakan he ka yaƙinin naka. Misali, kina ji ko? Kwana 20 nan dindi, kin ga ai muna cikin watan Maulidi. Saboda yau wannan watan sama ina jin yau kwanansa 11. To kin ga akalla kenan watan Maulidi yana da wajen kwana 20. Shi kuma na Bature yana da kwana 10 Disamba. To sai ki lissafa ki gani daga kwana 10 can baya na watan Rabi'u Awwal, watan Maulidi. Da kuma shi wannan Rabi'u Sani da muka shigo yanzu. Kwana 11. Kin gane? Watan sama yau yana da kwana 21 kenan. Watan Bature kuma kwana 20 daidai. To ka gani? To ai mu calculation a wajen mu baya mana wahala. To ai shi isa na ce ka ai. Idan watan Hausa ne. Kina ji ko? Yau kwanansa 21. In kuma watan Bature ne. Yau kwanansa 20 daidai. To. Haka ne. Saboda haka in dai ya haura wa'annan kwanakin. To ba na ba ne, in ko bai haura wa'annan kwanakin ba. To nawa ne. Ai kafin da na je can kayi min oba ai. Na yi miki ne? Kayi oba. Haba, wata oba ne? Wallahi kayi oba yaya na. Ai ba zan kuma yadda da wannan agarimin din da kai mun ba. Saboda me? Saboda na shayi. Yau me ne miki? Wallahi ba abin da ne miki. Sawu biyu? Ai dai. Sawu biyu ne fa. Babu ba. Allah sawu biyu ne. Ba ka yi ba ma. Ki tuna? Sawu biyu ne. Allah ko ya wuce? Kai ka ga haka. To ai ni ba zan iya ganiya ba. Amma dai ni a yaƙini na sawu biyu ne. Sawu 4 ne. Haba. Allah. 4? Haba ɗan mata biyu muka. Wallahi 4 ne. Kin ga sawun farko shine bayan mun gama muka tsaya muka ci abinci. To ko bayan mun ci abinci kuma ka ƙara sawo daya. Ba shi kenan ba abin da aka yi? Wallahi. Allah kada wauta ka wallahi. Wauta? Wallahi 4 kai. 4? Ai ka zama boss wallahi. Yau 4 to guda nawa yake dan dai 4 ne. Ai kwaje nawa to za ka? Nawa za ka? An yanzu alfarma ɗaya za ki min, ki ba da lokacin da za mu kwana. Babu. Babu. Haba kan wata. Wallahi ba lokaci. Ai da ebo ni. Haba Allah ya sauki. Allah ya sauki. Wannan ebo ki. Yo ai kwanan ba yin bane. Ai fa dai. Wallahi Allah ko. Wallahi tallahi kwanan ba yin bane. Yi ne mana. Wallahi ba yin bane. To shi kenan dan na ce kwana shi kenan kwana zan yi ina cin ki. Yi ma. Wallahi. Haba. Allah za ka iya. Wallahi ba zan iya ba. Wallahi yau ai gaskiya na gaya miki ni fa na san kaina. Inda zan iya ai da na dinga wa madan haka. Kaga wata a tsamiya. Su biyu ne a wajen mijinsu. Ya fi kwanciya da ɗaya baya kwanciya da ita. To da yake yan bala'i ce ta ce kawai bara ta illa ta ta huta sai ta kama wannan abar taku sai ta burɗe masa. Ita wace ba a kwanciya da ita? Na ce mata suna wahalar da kansu wallahi. To mugunta kowa ya rasa. To ai baki sani ba. Ta yi gwanda kowa ya rasa. To ba ga ni ma na gaya miki ba wato mugunta kowa ya rasa. To ai misali kina ji ko?
ita za ta fara bincika kanta ta ga meye dalilin da yasa ita baya kwanciya da ita. Shin laifinta ne ko laifinsa ne? Laifinsa ne. Laifinsa ne. To me yasa ya zama laifinsa? Ta yi wancan tafi daɗi. Ya kin ji dalili, to yanzu kin yarda da abin da nake gaya miki, mata kala-kala ne kike ce mun wai ake mace duk da yake. Abin da kike da hi waccan hi take da hi waccan hi take da hi. Na yarda duk ɗaya ne, abin da kike da hi waccan take da hi waccan ma take da hi. Amma kuma da bambanci. Wallahi kuwa. To yanzu kin yarda da abin da nake gaya miki, sai yasa nake gaya miki kan wata, ni fa duk abin da nake faɗa wallahi ba san rai a zuciyata, ni iya gaskiyata nake faɗa. Wallahi na ce to ke ki mata adalci, ta ita tana da sigogin da wallahi tallahi ko bai niyya kwanciya. Kin san Allah? Wai ko bai niyya ba. Wai ko bai niyya ba. Sai misali. Wai ko bai niyya ba, kana ji? Wai ta san yadda za ta wallahi ta tayar da shi ko zai fita wajen kasuwanci sai yayi. Sai yayi. Wai he yayi dan masu. To ai shi ne nake gaya miki. Ya ko duk abin da ke gani wallahi daga mace ne. Mace ita take sakin damar ta namiji ya share ta, ita kuma take ba da damar ta namiji ya shigo ta, ya ji kamar ba wata a duniya in ba ita ba wallahi. Kin gani? In kika ji mace wai an wofantar da ita, wai miji a ce wai yana wulakanta mace ko ya wofantar da ita ko baya ta tace, wallahi in kin bincika laifinta ne. In kuma kika ji an ce namiji ya makale wa mace wai ta mai da hima mijinta ce sai yanda ce da hito, duk dama ce a wajen ku. Allah? Wallahi Allah dama ce a wajen ku. To kaga ita gashi ma bata iya girki ba. To aikin wai bata iya girkin abinci ba, inda kai abinci ma taran ma ba zai kwana ba zai lalace. To aikin ji? To inda yanzu aka hura a kawar ta huta ake cewa wai ai dama ɗan gurup ɗin mu ce, nace wannan irin gurup jiya nan take ga wai an ce gurup ɗin mu ɗaya. Ni ba gashi nan ba na hana magaji ya aure, na ce Allah sarki ƙauye bata san asirin birni ba. To ai ki gane. Ni da zai aure ma. Shi kin fahimce ni? Shi ko magaji a mu'amalarsa da ke duk da ban san yanayin gidansa ba. Kin gane shi ya saki damarsa a wajen ki. Kuma yawwa shi ya saki damarsa, abin da yasa kuma ya saki damarsa ke laifin kuma naki. Allah kuwa. Kamar ya ce. Yawwa alhamdulillah, kina ji ko? Namijin duniya. In namiji yana son macen da take son sa kuma mai kyautata masa. Kin fahimce ni? To sannan ke kuma kila azal kina wani ikirari, dama dai kawai Allah ya kaddara aure ne tsakaninki da shi ba son sa kike. Kin fahimta? To wannan matsalar da yake karo da ita shi yasa tilas zuciyarsa za ta nesanta da ke. Allah, yanzu misali, ni yanzu aurenki nake? Baran tambaye, To me yasa kullun zuciyata da tunanina yana wajen ki, me dalili? Kauna ce ta zo ɗaya. Kauna ce ta zo ɗaya. To ai alhamdulillah. To ana ne ki fahimce ni, ni a karan kaina a yanzu a mu'amalar da nake da ki. Da wallahi kina gwada min kiyayya da wasu abubuwa wadda yake hankali na baya samun kwanciya da ke. Gane ko? Wallahi da tuni mun gama. Wallahi. Da tuni na kinkila a guje. Ai shi ne na gaya ma ni kaina wallahi tallahi da Allah da ya haɗa ni da wanda zuciyata take son sa. Wallahi da dai a ce na asiri shi. Shi ne na gaya miki, ni ma yanzu ga hida ba auren ki nake ba, ina cewa kamar kin mun asiri. Ko? Kuma wallahi in gaya ma yaya na ko gobe na rantse da Allah ɗaya ba na fidda ran sai na aure shi. Saboda wallahi har gobe yana zuciyata. Wa? Wanda nake so. Allah sarki kan wata. Wallahi, saboda shi kasan na gaya maka shi so
in dai so ne na Allah ne kuma wanda Allah ya tsatsa maka kai da mutum wala baya gushewa. Baya gushewa. To. Gaskiya ne. Kuma kai ne kake son a baka tuwo. Sai aka kawo maka shinkafa. Kaga sai dai ka karba a bisa larura. Kadai. To. Amma wallahi da shi da ma ya sami kofa inda muke da kai ya samu haka to da ciwon da yake zuciyarsa zai sassauta amma kuma duk da haka bai samu hakan ba. To ai shine na gaya miki sai kika sa shi ma ne kika nisanta shi da ba fa shi magajin ba shi wancan din da za mu tsaya kamar inda muke haka da kai in yi masa wallahi da ciwon da yake zuciyarsa ya daɗe da samun afuwarsa. Allah sarki to ni kuma ina addu'a Allah ya raba ni da son masoyan. Ai kai ba shi kake ba. A shi nake yi mana. A'a wallahi. Ai wannan kalamin naki ne kuma ya fito min da karatun haka yanzu. Gaskiya ba haka ba ne. A son masoyan nake mana. Ai shi ne na gaya ma da shi ya samu ma wannan. Ina son kike kina son wani. A'a da shi ya samu wannan daman na gaya ma. To ai kan yanzu ala misali. Har ga Allah ko da na kashe aure na magaji ba za ka iya aure na ba. Saboda me? Saboda ai akwai kalmomin da ka faɗa ko a baya. Daga da nace ne. Da kamar da da nace ne. Kace ko kai Alhassan dan tata ne ba za ka haɗa mata uku ba. To ai wannan kawai lafazi ne na baki. Ko hudu. Shi aure ya kaddara. Haka ne. Wallahi lafazi ne na baki. Wallahi. Yanzu misali. Ki fahimce ni yanzu ke da kike auren magajin a haka kike so a ranki gaskiya ba haka nake so ba haka kike so ba ko kuma gashi Allah ya kaddara miki to shi aure ba haka bane wallahi alazim yanzu in ba aure kike ba wallahi in kin ga ban aure ki ba ɗayan abu ne kwaya biyu kamar me yawwa abu biyu shine kawai zai hana ni auren ki a ce yanzu zawarki kike in gani abu na farko sai dai in Allah bai kaddara min zan aure ki ba in gane abu na biyu kuma sai dai in ce ba kya so ki aure ni kawai shi ne waɗannan abubuwan kawai su ne kina ji na kuwa? Ina jin ka wallahi to wallahi tallahi ne mana a ce yanzu zawarki kike yi wannan abin shi kadai ne a duniya zai hana nan aure abu na farko kawai dama Allah ya rubuta ya kaddara min ba za ki zama matata ba kin gane ko shine abu na farko abu na biyu kuma to ke ce kawai ba za ki yadda ki aure ni ba kawai wannan shine inda ni ina gaya miki maganan nan na gaya miki ni ba na koyan abu wallahi har ga Allah ni ba zan auri matar da ba ta so na ba wallahi to yanzu mukaddara a ce kina zaure ki mai magana da ke liga da gaske na so zan aure ki to in kin ga abin da yi ba to kawai ke ce ba kya son me kawai shikenan wannan shine Allah kuwa